Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ga muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je kungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a ta Kano ta yi taron manema labarai kan kalaman mataimakin gwamna da suka ce sun saba da gaskiya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Kungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a na jihar Kano ta gudanar da taron manema labarai a Kano a ranar Litinin 29 ga watan Satumban 2025. Ta yi taron ne domin mayar da martani kan kalaman mataimakin gwamnan jihar Aminu Abdulsalam Gwarzo. A wani bidiyo da Radio Freedom ta wallafa a shafinta na Facebook, kungiyar ta ce mataimakin gwamnan ya furci ne a wajen maulidi a masallacin Turasul Islam da ke Goron Dutse. A bidiyon an ji Sheikh Muhammad Muslim Ibrahim, wadda profesa ne a Jami'ar Alkalam a Katsina, yana gabatar da jawabi. Kungiyar ta ce ya yi nuni da cewa shari'a da aka yi wa Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara na iya kasancewa mai alaka da siyasa. Wannan maganan ta janyo cece-kuce, abin da ya sa kungiyar ta yi kira taron domin fayyace matsayinta da kuma kare sahihancin shari'ar. Kungiyar ta bayyana cewa kalaman mataimakin gwamna suna da hatsari domin suna iya rage darajar kokarin malamai da kotun shari'a wajen kare martaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika sun ce kalaman na iya jefa al'umman Kano cikin rudani, inda za su yi tunanin gwamnati na da wata boyayyar manufa. Sun kuma bayyana cewa irin waɗannan kalamai na iya zama hujja ga masu nema a saki Abdul Jabbar ko kuma wadda ke son jefa wasu malamai cikin irin wannan matsalar. Kungiyar Ahlus Sunna ta ce Abdul Jabbar ya yi kalaman da suka sabawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a fili, sannan aka ba shi daman kare kansa a gaban malamai da kotu. Awaisu Fage ya wallafa faifan bidiyon a shafinsa na Facebook, inda kungiyar ta ce kotun shari'a ta ba shi lauya da kuma saurari shaidu da bayanansa kafin ta yanke hukunci na gaskiya. Saboda haka kungiyar ta tabbatar da cewa shari'ar da kotu ta gudanar ba ta da alaka da siyasa, illa bin adalci da ka'ida. Kungiyar ta ce ba za ta lamunci duk wani yunkurin da za ta mayar da batun da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam da addini cikin siyasa ba. Ta buƙaci gwamnatin Kano ta fito fili ta bayyana matsayinta, musamman idan har akwai shirin sake duba hukuncin da aka yanke wa Abdul Jabbar. Sun bayyana cewa bai kamata gwamnati ta bari kalaman shugabanni su zubar da martabar shari'a da kuma ruguza kalaman zaman lafiya ta jihar ba. Taron ya gudana karkashin jagorancin Profesa Muhammad Muslim Ibrahim, wadda ya rabtaba hannu a madadin kungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a ta jihar Kano. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.